kashe gani. Ba ta gudu a dawo ba ta gudu wallahi ko ka dawo ko wada musu sarkin waka. Wallahi ba gudu na zan yi ba ka san Dubai ne ka azumi lokacin azumi ya Dubai ne. Kariya ka kai wallahi nan dai mun kashe kuna za ka tserewa to sai ka wuce da Sha'aban. Ni ne na wuce don Allah ku ya wai kana dan tauna to ka rinka mutane cika baki ga yana ya ji ɗayan mutane ga laka ya tserewa tai. Allah ya ji kan ga wannan garo ga ya kama da wata jama'a Kano ayo agaji. Ka san baɗo mana da like haka ka sa na farin ciki sosai sa'annan ka san baɗo mana da sharhi kuma a shiyare muna godiya sosai tun ayyar kokore da mai